karo na farko bayan da ta yi hatsarin mota, jaruma Khadija Aminu ta aiko da sako daga inda take jinya. Idan ba ku manta ba a satin da ya gabata muka kawo muku labarin jarumin fim ɗin Hafiz mai suna Khadija Aminu Kyari da ta yi hatsarin mota a hanyar Katsina. Bayan sun dawo daga wajen wani biki tare da 'yan gidansu da ƙawayenta daga ƙasar Nijar. Labari mai daɗi, jarumar ta fara samun sauƙi don har ta samu dama aiko da saƙo ta shafinta na Instagram. Akasin da koyar ba ta iya taɓawa, ko da an kira ta sai dai mamanta ta ɗauka sakamakon rauni da ta ji har aka yi mata ɗinki a bakinta da hancinta da sauran wasu sassa na jikinta. Jarumar ta wallafa cewa, Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki, ina godiya matuƙa da irin ƙaunar da aka nuna min, masu zuwa duba ni, masu min text, masu kirana har da ma waɗanda ba su samu dama ba. Ina godiya ga Allah sosai, alhamdulillah na samu sauƙi sosai. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Na gode sosai 'yan uwa. Labarin hatsarin jarumai ya taɓa da dama daga abokan sana'arta, wanda jin wannan labari na samun sauƙin ta yi musu daɗi, suka dinga sake wallafa wannan saƙo nata da fatan Allah ya ƙara mata lafiya. Zuciya ba sha maki, zukan masoyi, ba za